Kin sarki yana gaya wa bayi irin ni'imominsa a kansu da kuma falalarsa a kansu da kuma alkawarinsa na gaskiya da ya yi musu, wanda shi kuma Allah mun sani baya saba alkawari. Allah baya yin alkawari bawa ya zo ya ce Allah ya mun alkawari amma ya saba, ko Allah ya mun alkawari bai cika ba. Allah maɗaukakin sarki ya ma muminai alkawarin in dai sun yi imani suka aikata aiki mai kyau zai khalifantar da su a cikin ƙasa, sannan kuma zai amince musu zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma bisa sharaɗin ya'budunahu subhanahu la yushrikuna bihi shay'a, su bauta masa shi kadai Allah, kar su yadda su hada Allah da wani abin bauta. Daga nan za mu gano cewa ashe daga cikin ababen da ke iya sabauta rashin zaman lafiya a cikin al'umma, rashin kwanciyar hankali, rashin aminci, akwai yi wa Allah tarayya da abubuwan da Allah bai yadda a yi masa tarayya da su ba. Ma'ana shirka, bautan wa'yansu abubuwa ba Allah ba, na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa Allah ya iya jarraban al'umma da tashin hankali da fitintinu da abin da ya kama da haka. To daga wannan malamai suka ce za a iya gano cewa ashe al'amnu wal istiqrar, zaman lafiya da kwanciyar hankali, in an ce zaman lafiya kwanciyar hankali shine ka rayu cikin amincin da baka jin ɗarɗar na tsoron wani abu zai iya faruwa da kai ta gaba ko ta baya ko damanka ko hagunka. Ya zama in kana kallon gaba to babu ruwanka da abin da zai faru a baya don kana da aminci a baya, ko kuma in kana tafiya baka waiwayen dama don tsoron wani abu zai iya bullowa ya cutar da kai ta daman ko ta hagun ko ta gabanka ko bayanka. Ya zamanto kana da cikakken aminci da yadda da fiƙa cewar in a gida ne na tabbata ba abin da zai same ni, in a unguwa ne na tabbata ba abin da zai same ni, a garinmu ne a ƙasarmu ne zan tafi in shiga in hau in sauka inda na ga dama ba tare da na ji tsoron faruwar wani abu ba. Wannan shi ake nufi da al'amnu wal istiqrar, shi ake nufi da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. To daga ayoyin da muka karanta a baya za mu gano cewa zaman lafiya a cikin al'umma, kwanciyar hankali a cikin ƙasa, a cikin gari, a tsakankanin al'umma cikin zamantakewa, wannan malamai suka ce matlabu kullu insanin ala hadhihi al-basita, abin nema ne na kowane mutum, kowane ɗan adam, namiji ne shi ko mace, shi kaɗai ne ko kuma al'umma ne, to zaman lafiya da kwanciyar hankali abin neman kowa ne cikin wannan rayuwar. Ba wani mataki na rayuwar da zaka kai da zaka ce kai ko da zaman lafiya ko ba da shi ba zaka iya rayuwa. Ka kai wani matakin da baka buƙatar kwanciyar hankali, baka buƙatar natsuwa a cikin rayuwarka, baka isa ba, baka kai wannan wajen ba. Kuma wannan zaman lafiya da kwanciyar hankalin yana daga cikin barurori na rayuwa. Kamar irin yadda kake son rai don ka rayu, to haka kake son zaman lafiya don ka rayu. Kamar yadda kake buƙatar iska na oxygen da za ka sheƙa don ka rayu, to haka ne kake buƙatar al'amnu wal istiqrar, zaman lafiya da kwanciyar hankali don ka rayu. Kamar yadda kake buƙatar ci da sha saboda ka rayu, to haka ne zaman lafiya, kwanciyar hankali shi ma barura ce na rayuwa. In ba da shi ba rayuwar ba za ta inganta ba, domin in aka rasa wannan zaman lafiya